من والمشعر الفخم مطلبي سلوك طريق كان احمد قد سلكه اجي عرفات كان فيها محمد يروح ويبدو داهيا يعبد ضاهيا يعبد الملك شيخ ينا جاي منا ينا زوا مكه بعدن komai yake zuwa makka ba sai dan kafan sa ta taka kasan kafan wajen da annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam ya taka idan sa ya ga wajen da idan annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam mutane suna zuwa dan dalilai daban-daban ko muradu hajijin bakhirati tabihim janan wa aswajun min al-huri wal khawal wa hasbi ara shay'an ra'ahu muhammad sallallahu alaihi wa anzila ardan هل فيها وكان فيها وذابة أبين ديكي كيني كوي أجي يو ناغا وجن دا إدن النبي يكني ناسا كفافونا أوجن دا كفافو منزن الله صلى الله عليه وسلم يتاكا وانا شيئتي سانا نكي غاري نجي أيكن حج نجي مكا كيسا شيشلو أورنسا هل جنجر وان دا تكي كيشي غرين النبي غرين النبي سا جيكي يجي يزدين سينا متا أدوا jirgin ruwa sa ta yake cikin wurijin sa yana wuriji yana mata addu'a wa qallahu sunnan ballagatni biladahu bi ami fadat annuqu har me shayin hanyar garin annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama a wajen shehu babban mutum ne da ya cancanci girmamawa da ya shi ma shadira ne min sha'irin lahi da ya kamata a girmama shi don me ne don mai shayin hanyar garin annabi kullu ma ta'allaka domin menene domin ya ta'allaka ya jingina da annabi ai da garin madina sunan ta yafrih gari ne wanda in an zo ciwo ma ake yi gari ne wanda cuta da cututtuka ruwan ka baya shawuwa komai nasa cuta ne amma me ya dauka ga garin ya canza status din ta daga yafrih ta koma madina tu shigan manzon Allah cikin ta sai ya maida ta a cikin ta akwai wajen da har a saman al'arshi bai kai wajen ba saboda me ne saboda annabi sallallahu alaihi wasallama me ya baiwa wajen wannan matsayin annabi sallallahu alaihi wasallama me yasa ya ta'allaka da wani sababi da wani nasabi da annabi sallallahu alaihi wasallama dan ne kuwa mu so dukkan wanda ya ta'allaka da wani sababi da nasabi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama mu girmama su mu kaunaci junanmu a yadda muke kaunan ku cikin Allah muke kaunan ku dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama muna fatan Allah subhanahu wataala ya mana shaidan wannan soyayya muna fatan Allah subhanahu wataala ya dauke mana bala'o'i da suka dami al'umma damuwar duk da al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suke ciki muna fatan Allah subhanahu wataala ya dauke mana alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam Allah ya maida al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abinda manzon Allah zai alfahari da su mu tashi daga gutsakun ka gutsakin sai mu zama abinda addinin musulunci annabi sallallahu alaihi wasallam zai alfahari da shi a matsayin su na al'umman al'umma madaukakkiya al'umma mai taimakon juna al'umma mai tausayin juna al'umma mai isar da taimakon ta zuwa ga juna ko ko dai mu ce mai sauke ma'anonin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin junan su wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh shanshanar inda manzon Allah ya daura kafa saboda mu'jizar manzon Allah shi fa dutse yake takawa dutsen ya lotse in ya taka kasa ba ta nuna sawun manzon Allah saboda mu'jizar manzon Allah shi duk tsayin ka in manzon Allah ya zo sai ka dawo me ka dawo duwaf babu wani mai tsayi da yake ku da tsayi da manzon Allah duk tsayin ka in manzon Allah ya zo sannan baya sun ku ya kofa in ya zo abin tambaya kace kofar ce take karuwa ko kuma ya ake sai kace kawai haka ake me gidan ne yazo zai wuce kuma ya akai kawai haka akai dan haka maganar bambancin mu'jizar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sauran annabawa abu ne mai tarin yawa mai tarin dabi da mu'jizozin manzon Allah ba su kirku ba kamar yadda na faɗa duk wani abu da annabi yake wani ba zai iya ba dan haka annabawa su suke mu'jiza da sauran manzanni amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam isa ce kawai an isa ne dan haka ba zan ja mu da zance ba ko iya waɗannan muka bari zaka tabbatar mu'jizar manzon Allah ta sha bamban da mu'jiza sannan wani abu da zan rufe da shi shine duk wata mu'jiza da aka ba wani annabi annabi yayi ta duk wata mu'jiza da aka ba wani annabi annabi yayi wannan mu'jiza yayi kuma wacce ta fita amma mu'jizar da aka ba manzon Allah kuma babu wani annabi ko mursalin da ya taba kwatanta irin ta wannan shine kat shine karshe
duk wata mu'jiza da aka ba wani annabi annabi yayi wannan mu'jizar ya wuce ta shi kuma manzon Allah abinda aka bashi wani annabi ko wani manzo bai taba kwatanta irin shin balle yayin shi anan ya kamata mu dakata wa assalamu alaikum.